wa barakatuhu. Yau Juma'a 8 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1441 wanda ta zo daidai da 1 ga watan Mai shekara ta 2020 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi aya ta 166 a cikin suratu Ali Imran, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi idnillahi wal ya'lamal mu'minin. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, abin da ya faru da ku ranan da jama'u guda biyu, jama'an imani da jama'an kafirci suka haɗu, aka yaƙi ranar Uhud, to fa bi iznillahi, da izinin Allah da sanin Allah hakan ya faru, ba wani abu da yake faruwa ba da ikon Allah ba. Wal ya'lamal mu'minin, dan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tantance mu'minai a cikin ku. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bari al'ummar musulmi su zama kullum duk abin da suka shiga a cikin rayuwa, musamman a farkon zuwan musulunci, ya zama kullum duk inda suka shiga nasara suke yi. Dole a farkon musulunci sai an tankaɗe waɗanda suke imanin su ba na gaskiya bane. Idan aka gama tankaɗewa, to daga nan in al'ummar musulmi suka tsaya akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayar da su, to babu shakka ba wanda zai iya nasara a kansu. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ba yana son biyayya ne na wuyaye ba. Da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun da ya zo duk inda ya shiga cikin yaƙi kawai za a ga nasara ne, duk abin da aka yi za a ga yadda ake so ake samu, to ba za a sami zukata masu biyayya ba, za a sami idanu ne masu biyayya. Sai mutane su zama sun shiga cikin musulunci don su ma a ci ganima da su, a ji daɗi da su. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana gaya mana, inna shanu nazzil alaihim minas sama'i ayatan fa zallat a'naquhum laha khadi'in. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda malamai suke cewa, ba khudu'u a'naqin yake bukata ba, khudu'u qulubin yake so. Allah subhanahu wa ta'ala zukata yake so su bi, ba wuyayen mutane su zama kawai suna bi duk inda aka yi da su saboda wani abu da suka gani kaman a ce yayi, tunda wannan tsarin shi ake yayi, to bari mu bi wannan yayin. To ba Allah subhanahu wa ta'ala ba bin yayi yake so ba, bin zukata yake so. Shi yasa dole a gwada mu'minai, a gwada zukatansu, a gwada imaninsu, dan a tankaɗe ainihin mu'minan gaskiya daga munafukai. A nan wali ya'lamal mu'minina, kamar yadda muka sani, ba yana nufin cewa kamar yadda muka faɗi a baya dan Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Allah subhanahu wa ta'ala iliminsa kadimi ne, don Allah ya bayyana. Wali ya'lama anan yana nufin wali yuzhira, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mu'minai a cikin ku. Domin sanin Allah subhanahu wa ta'ala ba ya da farko. Allah subhanahu wa ta'ala ya san kowane abu, iliminsa kadimi ne. Kuma kamar yadda na faɗi a baya, in muka kalli fa bi iznillahi, domin akwai malamai masu ganin cewa ai Allah subhanahu wataala yana da ilimi qadimi, shine wannan ilimin, sannan kuma yana da ilimi mutajaddid, domin su nisanci wancan da'awan na qadariyya masu ganin Allah al'amru unufun, Allah subhanahu wataala sai abu ya faru yake sani. Wal iyazu billah kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. To sai waɗannan su kuma wanda kusan
babban malami Ibn Taymiya shine yake jagorantan wannan tunanin saboda mazhabansa a cikin as-sifat da yanda yake fahimtar sifat din Allah da sauransu sai ya raba ilimin Allah biyu a ganin sa akwai ilimin Allah kadimi wannan yana nan akwai ilimin Allah kuma mai sabantuwa shine irin wannan wali alamal mu'minina saboda ya guje wa tawili a mazhabansa na rashin tawili sai ya ce to dan Allah ya sanin ne to amma dai gaskiya ilimin Allah subhanahu wataala baya sabantuwa da komai don duk abin da yake sabantuwa to yana canzawa shi kuma ilimin Allah subhanahu wataala ba za a sifanta shi da canzawa ba ta'ala Allah subhanahu wataala an dalika uluwan kabira wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi iznillahi watan kalman fa bi iznillahi cewa fa bi iznillahi da izinin Allah ne ma'ana da sanin Allah ne to yana kora da'awan wannan al-ilmul mutajaddid din tunda ma'ana Allah ya sani yayi izini da abin tun kafin abin ya faru dan haka ilimin Allah dai kadimi ne tabbatacce ne Allah subhanahu wataala ya san abin da zai faru da ku kuma ya san abin da zai biyo bayan wannan babu wani abu da yake buyan masa a cikin zamani ko a cikin waje wal ya'lam alladhina nafaqu وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون وليعلم الذين نافقوا don Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya bayyana waɗanda suka yi munafunci wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillah aka ce masu ku zo ku yi yaƙi don ɗaukaka kalman Allah a widfa'u ko ku tunkuɗe wa kanku wannan bala'in da ya zo muku na kafirai da suke neman su halaka ku su halaka iyalinku su ƙona garuruwanku a widfa'u ku kore wa kanku wannan bala'i nasu qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum sai suka ce ai ba mu iya yaƙi ba da mun iya yaƙi da mun bi ku Allah subhanahu wataala ya ce hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman ai a wannan ranan sun fi kusa da kafirci akan kusancin su da imani wato sun fi kusa da kafirci suna tare da mutanen kafirai ne ko da a zahiri suna tare da mu'mine yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim suna faɗi da bakunan su abinda ba shine a cikin zukatansu ba wallahu a'lamu bima yaktumun Allah subhanahu wataala shine mafi sanin abinda suke koyewa anan wajen wali alaman ladina nafaqu dan Allah subhanahu wataala ya bayyana munafikai kamar da yadda muka faɗi wali alamal mu'minina to haka su ma akan munafikai dan Allah subhanahu wataala ya bayyana su domin idan Allah subhanahu wataala kamar yadda muka faɗi bai bayyana munafikai an yi girbal an yi tankade an yi rairaya an ware munafukai ko da yake akalla ba a fitar da su daga cikin da'irar musulmai ba ba a yaƙe su ba amma dai akalla ba za a yi isnadin wani lamari wanda yake mai muhimmanci a lamarin musulmai zuwa gare su ba ba za a ɗauki wani lamari wanda yake wannan lamarin idan aka sa a hannu wanda baya da imani zai lalace ba a ɗaura a kansu ba za a tura su su jagoranci sariya ba ba za a sa su jagorancin wasu al'umma ba ba za a ɗaura musu limancin mutanen unguwansu ba ba za a sa su a cikin kowane lamari na jagoranci ba saboda an riga an bayyana su an san su illa dai za a ci gaba da rayuwa da su haka a cikin jama'a ba za a tona asirinsu ba kamar yadda muka sani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama saboda rahmansa da jinkansa bai tona asirin waɗannan munafukan ya bayyana su gaba ɗaya ba a'a ya bar su ci gaba da bayyana musulunci suna ɓoye kafirci ana ganin suna kasara sawadin musulmai ana ganin kaman suna yawaita adadin al'umman musulmi amma kafirai ne amma Allah subhanahu wataala ya sanar da aminin al'umman sa sayyidina Huzaifa ibn Yaman sunayensu da
kowannen su ɗaya bayan ɗaya, wanda har ya zama sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda kamar yadda muka sani baya yi wa duk mutumin da ya rasu sallah sai ya jira ya ga Huzaifa ibn al-Yaman ya halarci sallan ko bai halarta ba, saboda ya san Huzaifa ibn al-Yaman ya kasance yana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sharri saboda gudun kada ya fada ciki, kuma ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya sanar da shi waɗannan abubuwan, ya sanar da shi sunayen munafukai, ya sanar da shi duk waɗannan abubuwan na watan makiya addini da abubuwan da za su kulla da komai da komai, saboda shi ne ma mai hadisin kama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqaman. To dan haka shi kansa ma ya san munafukai, da haka maganan a ce dan Allah ya san munafukai ne irin fahimtar qadariyya, kaga wannan magana ce ta jahilci. Idan har wani daga cikin almajiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah subhanahu wa ta'ala zai sanar da shi, ko da yake munafunci ya wajaba mu yi bayani cewa idan aka ambaci munafunci a nan, munafunci kala biyu ne. Akwai munafunci na aqida, na i'tiqadi, wato shine munafunci na waɗanda suke bayyana musulunci su ɓoye kafirci. Mutumin da yake bayyana musulunci ya ɓoye kafirci munafiki ne, munafunci na itikadi. Wannan shine munafuncin da ake nufi a cikin waɗannan ayoyin. Akwai kuma munafunci na aiki, wannan ba shi ake magana ba, domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har matsayinsu ibnu abi mulaika ya ruwaita shahararren hadisi laqitu akthara min 30 ko 30 min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam ma minhum ahadun illa wa yakhsha an-nifaqa ala nafsihi ma minhum ahadun yaqulu inni huwa ala imani jibril wa mika'il. Yace ya hadu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda sun kai 30 ko fiye da 30, amma cikin su babu wanda baya tsoron munafunci. Anan ana nufin nifaqul amal, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana inna ayatul munafiqi wa ayatul munafiqi wa alamatul munafiqi thalathun ko arba'un idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana wa idha khasama fajar. Waɗannan sifofin da sauran makamantunsu, to waɗannan munafunci ne na aiki, ba su fitar da mutum daga cikin imani, ba su fitar da mutum daga cikin musulunci, illa suna cikin manya-manyan kaba'ir a cikin addinin musulunci. Allah ya ganar da mu. Wali ya'lamu alladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu wa qila lahum ta'alu qatilu. Jabir ibn Abdullah ya ruwaita da isnadi ingantacce cewa wanda ya ce ta'alu qatilu din nan mahaifinsa Jabir ibn Abdullah shine Abdullah ibn Amr ibn Haram, shine ya rika bin su yana cewa ku zo ku dawo ku yaƙi waɗannan kafiran, ku zo ku taya mu yaƙe su. Idan ba za ku yaƙe su don ku taimaki musulunci ba, to ku zo ku yaƙe su domin aƙalla ku kare garinku, domin garinku aka kawo wa hari, garinku aka kawo wa aka shigo don yaƙa. Don haka aƙalla ku zo ku kare garinku, idan ba za ku zo ku taya mu cikin yaƙin su ba. Duk da haka dai suka sanya yatsu a kunnuwansu, suka ƙi sauraron Abdullahi ibn Amr ibn Haram, ya juyo ya ce to shi kuma zai zo ya taubaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da shi kadai zai rage, kuma Allah subhanahu wataala ya azurta shi da shahada a cikin wannan jihadi. An ce abin da yasa Ibn Ubay ibn Salul ya fusata kwarai a wannan ranar shine saboda ya dage akan sai a tsaya a cikin garin Madina a yaƙi kafirai, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a ra'ayin mafi yawa, watan ya ɗauki ra'ayin mafi yawa ya yadda da fita, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kansa shi ma ya so ya zauna cikin garin Madina. To amma abin da ake so da mu'mini, shi mu'mini shi abin da ake kira ta'a. A nan za a ce to ai misali a hankalce, ai tunda ra'ayin Ubay ibn Salul ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaba, to ai ya kamata a ce an sauka zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaba. To abin da ka'ida inda take a nan wajen shine, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya gare shi shine, ko da abin da ya zaba ne sallallahu alaihi wa sallam, in ya zaban ma bawan ya fara aikata abin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sauka daga wannan abin ka koma ka aikata akasinsa, to wancan abin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi umarni da farko ya koma saban Allah. Dole ne yanzu ya dawo ya yi bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya aikata wannan abin da
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi umarni sabo. Saboda haka ba za a ce ai tunda abin da ya faɗa a farko shine ya nuna cewa dama da yake cewa a tsaya a Madina dan san ransa ne ba dan biyayya ga Allah ba. Don da dan biyayya ga Allah ne to lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a fita ya sauka akan ra'ayi zuwa ra'ayin waɗanda suke so a fita to da shi ma zai ji a ranan ba abin da yake so sai a fitan. In dai har ɗabi'a ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da suke so da tsab'uma idan suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so sai su ji ba su so, ko in suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so sai su ji suna so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya zobe a hannu kawai sun ga ya cire zoben sa yayar su ma kowa ya fara cire zoben sa kawai gaba daya. Jabir ibn Abdullahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baya son shi kanshi Jabir baya son kabewa, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son kabewa kawai ranan ya ji tsabin sa ya canza, mazaj ɗinsa ya canza, tsabinsa ya canza, ya ji kawai shi ma yana son kabewa. To haka ake son mu'mini ya zama da an ce ga abin da Allah subhanahu wataala yake so, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake so, to shikenan sai ya ji abin da yake so kenan. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Dan haka Abdullahi ibn Ubay ibn Salul duk da ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a farko, to amma wannan dacewar nasa ba zai masa amfani ba, domin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni da sabanin haka sai ya zama kuma ya bijire wal iyazu billah. qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wannan yanayin nasu a zahiri ne kawai suke bayyana muku suna tare da ku, amma zukatansu na tare da kafirai. Shine ma'anar hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Suna son a ce kafirai ne suka yi ci galaba a wannan yakin, bal suna wa ma kafirai tajassus, suna taya su leƙen asiri a cikin da'iran sahun musulmi. Wannan kalman suna taya su leƙen asirin nan yana da muhimmanci ƙwarai a cikin wata mas'ala ta ridda. Da yawan mutane suna mamaki irin a ce shari'ar musulunci ya shar'anta cewa idan mutum ya yi ridda a kashe shi. Abin da ya sa aka yi wannan hukuncin a shari'ar musulunci wallahu a'lam, saboda a addinin musulunci a wannan lokaci ne da addinin musulunci akwai daula biyu, daular musulunci da daular kafirci. Daular kafiran nan makiya musulmi ne, suna cikin yaƙi da musulmai. Saboda haka matukan mutum zai yi ridda daga cikin musulmai ya ci gaba da zama kuma cikin musulmai, to zai zama yana leƙen asirin musulmai ne ga waɗancan wanda suke yaƙan al'umman musulmi. Wannan dalilin aka yi wannan hukuncin, wanda kuma har yanzu hukumomin duniya masu da'awan kare haƙƙin ɗan adam da ɗaukaka shi da kare rayuwa da sauransu har yanzu ba su canza hukuncin mai leƙen asiri ga daular da take yaƙi da su akan wannan hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya assasa ba. Kila dai kawai rashin fahimtar dalilin assasa hukuncin yasa suke inkari ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗi da bakunansu. A nan an sani faɗi ba zai yi ba dama sai da baki, to amma dai a manzan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara da bakuna ɗin domin akkadawa. Suna faɗi da bakunansu abin da baya cikin zukatansu. Ya ƙulu na bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sanin abin da suke ɓoyewa. A nan kamar yadda muka yi bayani jiya ko shekaran jiya dai a karatu a baya, idan ɗan adam ya zama abin da ke zuciyansa ya saba da abin da ke harshensa, to yana cikin tawattur kullum a cikin rayuwarsa, yana cikin watan shi yasa zaka ji Allah subhanahu wataala yana sifanta munafikai da muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula. Suna cikin zabzaba kullum, suna cikin tsoro, suna cikin firgici, suna cikin duka Allah subhanahu wataala ya sifanta su da waɗannan sifofin saboda mene? Saboda ba su da tawazun na zati na shakhsiyar su. Wato ransu kullum suna kokari su ga abin da suke faɗa din nan kar wani su yi sukutan baki, su faɗa abin da zai bayyana abin da yake cikin zukatansu. Don haka kullum suna cikin jin tsoro, saɓanin mutumin da yake da imani ya zama da bakinsa da zuciyansa suna da zumunci, suna da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu. Alladhina qalu li ikhwanihim الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su ne waɗannan wanda suke cewa ‘yan uwansu bayan sun kansu sun zauna sun ki tashi su je su yi jihadi don ɗaukar kalmar Allah, kuma suna ce musu lau ata'una ma qutilu, da sun mana biyayya da ba a kashe su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin, ka ce musu to su kara shi mutuwa akan kansu mana su, tunda su ne masu bayanin cewa in an musu biyayya ba za a mutu ba, to su kara mutuwa akan kansu in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Mun faɗa a baya ba sosai cewa wato alladhina qalu li ikhwanihim dinnan malamai sun yi maganganu da yawa, amma dai kauli mafi rinjaye shine ba ana nufin ƴan uwansu ne a cikin aƙida ba, domin aƙidansu su kafirci ne, kawai bayyana musulunci suka yi. Ana nufin ƴan uwansu a cikin dangantaka da ƴan uwansu a cikin gari. Don haka suna faɗi a cikin lamarin mu'minai waɗanda suka rasu irin su Abdullahi ibn Amr ibn Haram, law ata'una ma qutilu, da sun mana biyayya ai da ba a kashe su ba. Sun manta fa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi tafarra'at al asbab wal maut wahidu, da mutumin da ya mutu da takobi da mutumin da bai mutu da takobi ba duka za su mutu, babu wanda zai iya kucewa mutuwa. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su hujja mafi karfi, shine mutumin da shi ba zai iya kare mutuwa akan kansa ba, ta yaya zai rika maganin cewa ai masa biyayya ba a mutu ba? Shi kansa ba zai iya hana kansa mutuwa ba. Shi yasa mafi yawan masu da'awa a rida su yi da'awan ko wal iyazu billahi allantaka ko makamantan wannan, babu jahili irin mai biyayya ga irin waɗannan mutanen, domin mutanen da ba su iya kore ma kansu cuta ba su akan kansu, ta yaya za a yi tunanin su kore wa waninsu? Da'ufa talib wal matlub. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan. Na'am. الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. الله سبحانه وتعالى يقول kada ka taɓa ɗauka waɗanda aka shahadantar da su a hanyar Allah, hanyar ɗaukar kalmar Allah, kada ka taɓa ɗaukan su cewan su matattu. Bal ahya'un inda rabbihim, a'a suna nan rayayyu a wajen ubangijinsu, yurzaquna, ana azurta su. A nan wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani mai ƙarfi na a kira shahidai da suna matattu, domin ko da yake a zahiri rayuwansu ta ya ƙare, a zahiri an shahadantar da su, to amma a wajen Allah subhanahu wata'ala, a wajen Allah wanda yake kuma wajensa shine hakika, rayuwansu tana nan tana ci gaba da ittisali, ba abin da suka rasa. Da dama dai abin da mutum yake wa kewa a rayuwar duniya abubuwa ne kaman haka guda biyu, ko dai wani arziki wanda yake da shi yake tsoron rasa shi, wannan arzikin ya hada da abin duniya da jin daɗin duniya da makamantan wannan, ko ko a'a a ƙarƙashin arzikin nan har yanzu wani wanda yake tare da shi yake tsoron rabuwa da shi, yana da wani mazumunci yana tare da shi yana tsoron rabuwa da shi, ko ko a'a rashin sanin in ya mutu ne zai je ya tarar. To za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya cire masu duka wannan damuwa a cikin ayoyin nan masu zuwa. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wato rayuwarsu dai da farko tana nan tana ci gaba, tana ittisali, bata tsaya ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su shuhada'in Uhud, hadisin Bukhari wanda duka muka sani, yace idfanuhum fi dima'ihim, yace a rufe su, kada a yi musu wanka, wanda yake mun sani kusan ijma'in malamai cewan shahidin yaƙi ba za a yi masa wanka ba, bal mafi yawa sun tafi ma ba za a yi masu sallah ba.
a ka'idojin rayuwar duniya, ‘ya'yansu za su gaje su, iyalinsu za su idda da sauran waɗannan wannan duniya ne, amma abubuwan haƙoƙin Allah a ciki to waɗannan ba za a yi musu ba saboda a wajen Allah har yanzu suna nan suna cikin rayuwa, illa rayuwa ce wacce tafi rayuwan da muke ciki, domin shi ɗan adam matsalansa shine abin da yake riska ne kadai yake zato haƙiƙa. Allah ya saka wa al-Imam al-Ghazali da alkhairi yana cewa ai idon nan ba za dan adam ba zai iya da'awan cewa abin da yake riska shine gaskiya ba, domin idan har idonka ba za ta iya tabbatar maka ba, za ta iya gaya maka gaskiya ba, za ta yaudare ka, kana kallo gashi a yanzu kana kallon ƙasa, kana kallon inuwanka, amma bayan ɗan lokaci sai kaga inuwan ya ƙara tsawo kuma baka san yaushe ya ƙara tsawon ba. To matukan idon da ba za ta iya gaya maka wannan ba, to ba za ka iya tabbatar da cewa wannan idon tana ganin gaskiyan, tana ba da labarin gaskiyan komai ba. Ma'ana dai wannan a zahirin na ɗan adam da muke gani, wannan jikin nasa, wannan rayuwar nasa baya nufin cewa shine ƙarshen rayuwa. Shi yasa akwai abubuwa da yawa a bayan wannan rayuwa wanda yake ɗan adam baya iya riskansu, kuma suna nan suna cikin faruwa, suna cikin samuwa. Yanzu ko waɗannan abubuwan da ake fama da su na microbes da yanzu suka zama sun gajiyar da ɗan adam bayan ya gama zaton cewan hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha, bayan ya gama zaton cewa duniyar ma gaba ɗaya yana da saitsara a kanta, yana tunanin cewa duniyar ma ita kanta taurari, wannan duniyar da muke kai zai iya ɗauke ta ya canza mata hanya, ya canza mata majira, zai iya duk abin da yake zato zai tashi ya je wasu taurari ya rayu idan duniyar ta ishe shi. Amma Allah subhanahu wata'ala zai yi cloning na ɗan adam, ya sami wani ɗan adam daga shi, zai mai da namiji mace da sauran duk dai wasu abubuwa da ya sanya wa ɗan adam gurur cewa ya kai ƙurewa cikin iko akan wannan duniyan da saninta. Sai gashi yanzu ya tabbata masa ba wai sauran universe, ba sauran awalim na Allah subhanahu wa ta'ala ba, ita kanta wannan duniyan da wasu ƙwayoyin halitta wanda suka fi ƙarfin ɗan adam za su iya ƙarar da duk abin da yake takama da shi na civilization da technology da komai. Ta afuwa na tafi network dina ya sami matsala, amma dai ina fatan yanzu alhamdulillah ana jina. Wato dai abin da muke cewa Allah subhanahu wata'ala mai iko ne idan har saboda kankantan abu zai sa dan adam bai iya riskansa ba, to ashe saboda laƙafan abu ma Allah subhanahu wata'ala zai sa dan adam ya kasa riskansa. Kuma sannan wannan rayuwan da Allah subhanahu ta'ala ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un, suna raye, kada mu dauka rayuwa ce irin rayuwan da duk aka sani rayuwan barzaku, don ita ne to babu imtiyazi, domin Allah subhanahu ta'ala ai har kafirai ma
suna irin wannan rayuwan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan yakin Badr mun sani ya kira kafirai da yawa na Makka, ya wane dan wane, ya wane dan wane. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce shin ku hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, shin kun sami abin da Allah ya maku alkawari gaskiya ya tabbata akan ku? Sahabbai suka tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi suna jin mu ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma antum bim asma'a minhum lima aqul, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba ku da kuke nan. Idan har haka ne, har kafiri ma zai zama yana ji, yana da wani iko da hasa ta ji, to lallai ita wannan rayuwan ta mu'minai rayuwa ce da ta wuce sananniyar rayuwa da duk wanda ya rasu yake yi, wanda idan aka bizna mutum mala'iku za su zo masa tun yana jin ma takun kafan masu bizne shi ba su wuce ba. Wannan kowane mutum yana samun wannan rayuwa, kamar yadda muka ce musulmi da wanda ba musulmi ba. Sannan kar kuma mu ɗauka har yanzu rayuwa ce irin rayuwan nan tamu, shi ma yana cikin wahamin da wasu ke faɗawa, sai su ɗauka ai rayuwa ce irin rayuwan da muke yi da jiki da ruhi da yanayin tsarin rayuwanmu ɗin nan da muke rayuwa a bayan ƙasa a wannan duniyar namu. To lallai ba irin rayuwarmu bane. Abin da zai nuna mana wata latifa muhimmiya wanda za ta nuna mana rayuwan shahidan nan ya take ne, shine hadisin Tirmidhi da Jabir ibn Abdullah ya ruwaita akan shahadan mahaifinsa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allah ahya abaka kifa'an wa qala ya abdi tamanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mahaifinka, yace masa ka yi buri, ka faɗi duk abin da kake so. Mahaifin Jabir ya ce, ya Allah ina son ka mai da ni duniya, ka ƙara rayar da ni. Kaga wannan ahyahu, Allah ya raya shi. Sannan ya ce kuma me kake so, sai ce ina son ka raya ni. Me wannan yake nuna mana? Allah subhanahu wa ta'ala ahyahu daga barzahu zuwa rayuwan shuhada, saboda shi shahidi ne a Uhud. Sai ya nemi Allah subhanahu wa ta'ala an yuhyiyahu, Allah ya raya shi irin rayuwar mutane, ya dawo duniya kenan, duniyar mu ta mutane. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wannan dai ba zan yi ba, amma ka roƙi duk abin da kake so, kuma ka yace to Allah ka isar musu da sakon albishir ga abin da nake ce sauran zuwa ƙarshen hadisin. Muhimmin mahallu shahid dai anan, Allah ya raya shi daga rayuwar kowane irin wanda ya rasu, shi kuma ya nemi a raya shi irin rayuwar mutane da suke duniya. Saboda haka ashe kaga rayuwar da yake ciki wata rayuwa ce ba irin rayuwar kowa da ya rasu ba, kuma ba irin rayuwar mu da muke wannan duniyan ba. Wannan kuma wata rayuwa ce mai girma, ba yana nufin cewa ita koma baya ce, wata rayuwar da suke yi koma baya ce ta rayuwar mu na duniya ba. A'a, yana nufin ta mafi wannan rayuwar da muke ciki na duniya. In dalilin haka ne zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yanda anan aya ta ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, to haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan kansa, alhali yana cikin duniya yana rayuwa tare da mutane, amma sai ya ga masu abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, hadisin Bukhari ko, ina kwana a wajen ahya'un inda rabbihim abitu inda rabbi. Ga iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suna ganinsa tare da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin garin Madina, a cikin gidansa sallallahu alaihi wasallama, gashi kuma yana gaya musu abitu inda rabbi. To wannan irin indiya din daga cikinta ne. Wato ba za a ce indiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama daidai da indiyar wani bawa kowane ne shi ba, to amma daga cikin irin wannan indiyan kalanta shine irin wancan indiya ta shahidai wanda suka rasu a wajen ɗaukar kalmar Allah. Sannan idan aka ce shuhada din nan anan wala tahsabanna allazina qutilu shahidai da duk wannan hukunce da muka sani na shahidai da sauransu, ana nufin shuhadaul qital ne kawai, waɗanda suka rasu a wajen yaƙi na ɗaukar kalmar Allah subhanahu wataala, banda sauran nau'o'in shahidai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu alƙawarin shahada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ahya'un inda rabbihim yurzaquna,
ana azurta su, domin istimrarun rizki, ci gaban arziki shine mafi girman alamomin rayuwa. Dan Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana suna cikin rayuwa, sai ya tabbatar mana da arzikinsu yana nan yana ci gaba da tafiya. Allah subhanahu wataala yana nan yana arzurta su, farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. zamu hakura haka nan saboda tambayoyi akwai, na tabbatar ragowan tambayi kuma yau ma akwai tambayoyi da yawa. zamu dakata haka insha Allah, mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambaya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Na'am. Akramakumullah, tambaya ta farko, wannan police ne ya ce yana rakiyan shugaban shi a mota, kuma ba zai yiwu a tsaya a ji ya yi sallah ba har lokacin sallan yana neman ya wuce. Shin zai iya yin sallan nan a cikin mota? Na'am. To kamar yadda muka sani, asalin sallan farilla ba a yin ta sai an kalli alƙibla, kuma an dawwama a cikin kallon alƙibla har zuwa kammala sallah din. Sallan farilla asalinta ba a yin ta a cikin abin da yake tafiya. To amma malamai a nan abin da suka ce shine, idan mutum ya sami kansa a yanayin da ba zai iya, yana tsoron fitar lokaci, kuma baya da halin da zai sauka ƙasa ya yi sallah a kan ƙasa ko a wajen da zai zama yana da istikrari, to suka ce zai iya ya yi sallah saboda girmama lokaci. Amma idan ya sauka daga baya, sun yi saɓani. Da yawa sun tafi akan cewa zai ƙara rama wannan sallar da ya yi. Wancan sallan ya yi ta don kiyaye hurumin lokaci ne kawai, daga baya kuma in ya sauka ya sami sa'id zai ƙara rama wannan sallan. Wannan hukuncin ya sha bamban da hukuncin sallah a cikin jirgin sama ko sallah a cikin jirgin ƙasa. Mun sani dama jirgin ruwa yana da hukuncin sananne, wannan babu magana a kai. Kaga jirgin sama da jirgin ƙasa abin da yasa suka bambanta, saboda su mutum zai iya tashi ya tafiya ya kai ya kawo a ciki, zai iya watan ruku'u da sujada da tsayuwa da komai a cikin wannan sallar. To duk da su ma dai an rasa wancan rukunin, to a babin darura malamai, har malaman malikiya da suka tsananta sabani akan wannan matsalan a baya, malaman malikiya na wannan zamanin sun tafi akan cewa za a iya yin sallah. Amma sallan da mutum yana zaune bai sami alƙibla ba, kuma yana zaune kawai a waje ɗaya, to ba za a iya sallan farilla a wannan yanayin ba, sai dai kawai a kiyaye hurumin lokaci. Idan an sauka kuma sai a ƙara rama wannan sallan da aka yi ta don tsoron fawatul waqti. Wallahu alam. Amma sallan nafila zai iya yi ta yi a cikin mota ko akan duk abin da yake, kamar yadda muka sani. Na'am. Na'am. Mulana, wannan shi kuma tambayansa ya ce yana yin noma ne tare da mahaifinsa da 'yan uwansa. Duk lokacin da kaka ta yi, idan aka girbe wannan noman, sai mahaifin ya sayar da kayan, sai ya bai wa ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa ya je ya fara kasuwanci. To wannan mai yin kasuwanci din, duk lokacin da za a sake noma, zai kawo wani abu daga cikin abin da ya fara samu a ƙara a cikin abin da ake nomawa. Ana sayan fili haka har abin ya faɗaɗa. To idan mahaifin nan ya rasu, shin wannan abin nan da aka saya na fili za a sa shi a cikin magada ne ko yaya za a yi? To irin wannan tambayan ba tambayan da ya kamata amsa ta da fatawa a haka bane, bai dace ba. Wannan tambaya ce wanda ta shafi maslahan mutane, tambaya ce da alƙali ya kamata a je a samu. Dukkan atraf su yi magana, su faɗi abin da suka sani, a bincika, a tabbatar shin wancan dukiyan an bashi ne mallakan kansa lokacin da aka bashi, ko kuwa a dukiyan mahaifinsa ya sa shi ne a ciki domin ya juya wa mahaifin, ko duk dai abubuwan da mulabasa ɗin da suke ciki, sannan alƙali ya yanke hukunci akan mas'alar. Don haka ba mas'ala ce da kawai za mu ba da amsa a kai kuma ya iya yuyuwa ya je ya zama dalilin saɓani tsakanin mazumunta ba. Na'am, sai tambaya ta alƙali idan yana tambaya akan hukuncin buga lido a waya, wato game na waya. To kamar yadda muka faɗi baya an yi wannan tambayar, na ɗan fara bayani ba isasshen lokaci. Wato shi dai irin waɗannan abubuwan yawancinsu malamai suna ɗaukan su a matsayin lahu kawai. To shi kuma lahu ba sifa ne na mutum cikakke ba.
ko da yake wasu malamai suna cewa ba su da hukunci, suna da hukunci ne gwargwadon abin da suka haifar. Idan suka haifar da shagala daga zikirin Allah, shagala daga sallah, shagala daga farillai, to sun zama haramtattu. Idan mutum ya yi su ne kawai don ya ƙara tashizin ƙwaƙwalwansa ta ƙara samun wani baiwa na zaka da wani fahimta kuma na ɗan wani lokaci ƙarami don ya ci gaba da kuma abin da yake ciki na ibada da karatu da sauransu, to wannan babu laifi, ba za a ɗauke shi a matsayin haramtacce ba. Wallahu alam, watan dai suna ganin shi kaman abu ne wanda ba ya da hukunci akan kansa, hukuncinsa yana bibiyan yanayin da ya sami kansa ne. Na'am. Shi kuma wannan tambayan yana tambaya ne, ya ce mahaifinsa ne yana cin kuɗin haram, yana damfara, duka dai mafi yawan arzikinsa ba na halas ba ne, sai kuma Allah ya masa rasuwa, ya za a yi da kuɗin nasa? Na'am. To, idan mutum ya zama dukiyansa ga yanan shi da kansa ya ce ta hanyar damfara, watan shi ka'ida a nan kamar yadda muka sani, shi mai gado ba ruwansa da dukiyan mahaifinsa, sai dai idan dukiyan ya tabbata, watan abin da nake nufi da ba ruwansa, in ya gada shi halal ne gare shi, kamar mutumin da aka baiwa kyauta ne, sai dai idan ya tabbata wannan wanda ya kyautar ko wannan wanda aka gada din kamar yadda ya faɗa a nan daga dukiyan haram ne tsantsa ya haɗa wannan kuɗin da ake gado, to bai halatta a yi gadonsa ko a karɓi kyautansa daga cikin irin wannan kuɗaɗen ba. Ya waje ba a yi ijtihadi ga matukan ƙoƙari a nemo masu wannan kuɗin a biya su kuɗinsu, a biya su haƙoƙinsu. Abin da ya rage shine abin da za a gada. Amma idan ya zama a'a yana da wasu harkokinsa na kasuwanci, yana wasu businesses, sannan kuma a gefe ɗaya akwai kuɗaɗe na haram, to idan za a iya bambance kuɗin haram da halal ɗin, to babu laifi, ya wajaba a yi ƙoƙari matukan iyawa a bambanta. Amma idan ba za a iya bambantawa ba, babu komai, wannan kuɗin zai zama haƙƙin magada kuma za a raba wa magada, ya zama halal a gare su. Wallahu a'lam. Wannan kuma tambayan wai wata ‘yar uwansa ce ta yi tafiya tana ƙasan Island, yanzu haka suna azumi, suna ɗaukan azumi tun karfe 2 na dare, kuma suna shan ruwa karfe 10, so azumin yana kai musu wajen awa 20, yana neman ya gagari watan nan baiwar Allah, menene hukuncin abin da za ta yi? Wannan kamar yadda muka faɗi a baya, waɗannan malamai sun yi magana akan irinsu, fatawa an yi maganganu da yawa. Amma fatawa mafi sauki dai shine suka ce kawai su ɗauki lokacin azumin mutanen Makka, sai su yi ɗauki azumi tare da mutanen Makka, sai su sauke tare da mutanen Makka, Allah ya ba su lada. Wannan shine fatawa fatawan da mafi yawan malamai suka tafi akai. Kamar yadda na faɗi a baya, an tafi akan cewa za su yi amfani da ƙasan da suke matsayin ɗaya ne. Wato idan ya zama akwai ƙasa wanda matsayin hilal ɗinsu ɗaya ne, suna kan matsayi ɗaya, to za su yi amfani da wanda kuma su lokacinsu yana da faɗi, ya kai kamar awa 6 bambancin dare da rana ɗin, to za su iya amfani da shan ruwansu da sahur ɗinsu su yi tare da su ko alfijir ɗinsu. To amma dai wannan ƙaulin da na faɗa shi ma ƙauli ne wanda yake malamai da dama sun tafi a kansa. To sai wannan mai tambayan kuma yana tambaya, shin mene hukuncin mara lafiya wanda ya yi zaton lokacin sahur, ya yi zaton kamar zai iya yin azumi din, sai ya yi sahur, amma da rana sai ya ga ya gaza, sai ya zo ya buƙaci ya ci abinci ya sha maganinsa, ya halasta hakan? Sosai, ai idan mutum ya ga ba zai iya ba, dama kuma saboda rashin lafiya sananne, ya yi ƙoƙari, dama abin da ya fi dacewa ma tun farko ya yi haƙuri ya ci gaba da shan magani. Allah subhanahu wa ta'ala in yi wa bawa rangwame, to shi kanshi zuwa wannan rangwamen ibada ne. Kada ya ɗauka gwaninta ne ya je ya saka kanshi a cikin halaka, ya yi haƙuri ya ci gaba da shan magani. Allah da ya ɗaura mashi azumi kuma shi ya ɗaura masa rashin lafiya, saboda haka Allah subhanahu wataala ya san uzurinsa, kuma ya faɗa a cikin Qur'ani cewa wanda yake baya da lafiya ko yana kan tafiya, to ya rama daga baya. Saboda haka kaga a nan wannan uzurinsa sananne ne, don haka abin da ya fi dacewa da shi ya sha maganinsa, idan ya warke sai ya rama. Idan ciwon nasa ma ya zama muzmini ne wanda ba mai warkewa ba, to shi kenan sai ya ci gaba da cirewa. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Na'am. Sai wannan shi kuma tambayansa makamancin wancan, shi kuma wanda tsufa ya hana shi yin azumi, ya zai yi?
wanda tsufa ya hana shi yin azumi shine kamar abin da muka faɗa, zai ciyar da miskinai abincin rana ɗaya, watan kowane mutum abin da zai ishe shi ci ɗaya ko rana ɗaya. Mafi yawan dai malamai sun tafi akan dai mudu ɗaya akalla, mudu ɗaya na abinci ga kowane mutum ɗaya har adadin kwanakin azumi ɗin. Ko da yake akwai akwal da yawa akan yanayin abincin da za a ciyar ɗin, to amma dai wannan kaulin shine abin da ya fi dacewa. Ni da yawa ma ina cewa kuma a yanayin mu kuma ɗan ƙara da ɗan na cefa ne idan ma ana da iko, tare da kowane mudun abincin an bayar. Na'am, shi kuma wannan tambayansa ya ce maganar da ake cewa a taimakawa ɗan adam in yana cikin cutuwa a kawar da cutuwan nan daidai gwargwadon abin da za a iya. Shin idan da Kirista ne shi ma ya halasta ka taimake shi akan wannan abin? Matukan kawar da cuta ne wanda zai sa ba zai kuma shigar da wani cikin cutan ba, dan taimakonsa a matsayinsa na ɗan adam. Karfa mu manta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mu taimakon kare ya kai mata aljanna, taimakon kare ba ma ɗan adam ba. To saboda haka ya za a yi taimakon ɗan adam? Muna ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya cutar da ya kashe zimmiyi ko mu'ahid wanda ba musulmi ba a cikin ƙasar musulmai, ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Saboda haka ai maganan taimako ya wajaba ka taimaki kowa da kowa don Allah, wannan wajibi ne. Sai dai idan taimakon zai kai zuwa ga ƙarfafan wata ƙiyayya ga addini, wannan kuma wata matsala ce daban. Kamar wani mai cutar da addini ka taimake shi akan cutar da addinin da yake yi, wannan wani abu daban. Amma a matsayinsa na ɗan adam, a matsayinsa na mutum, a matsayinsa na halittan Allah ma gaba ɗaya waje baka taimake shi balle ɗan adam. Saboda haka wannan kowanne menene addininsa. Na'am, wannan tambayan kuma yana tambaya hukuncin mace wacce ta haihu sai aka sake ta bayan haihuwan kai tsaye, menene iddanta? Iddanta bai bambanta da iddan kowace mace ba ai. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Za ta yi quru uku, za ta yi jini uku, tsarki uku. In ta yi tsarki a jini nan uku shikenan alhamdulillah ta kammala iddanta. Kaman kowace, amma ba za ta lissafa wannan jinin nata na nifas a cikin waɗannan jinin nata ba, sai ta yi tsarki daga jinin nifas, to bayan in ta yi al'ada ɗaya kenan haka har ta yi tsarki uku. Na'am. Banda tsarkinta na nifas na jinin bikinta. Na'am. Wannan shi kuma yana tambaya ina hukuncin wanda ya sha azumin shekara guda saboda rashin lafiya, amma kuma ya samu lafiya shekaru da yawa bai rama ba, yaya zai yi wajen ramuwar? To lokacin da ya dawo cikin hankalinsa ya niyyar ramawa, kamar yadda dai mafi yawan malamai, mafi yawan sahabbai da fuqaha'ul amsar suka tafi a kai, shine zai rama wannan azumin kuma zai ciyar da mutum a maimakon kowace rana. Watan zai rama kuma zai hada da ciyarwa. Sai wannan tambayan kuma menene hukuncin wanda kabili ko ba'di ya kama shi a sallan tarawih? Sallan tarawih ba ta da bambanci da sallan farilla ai. In kabli ya kama shi ko ba'di a sallan tarawih zai yi kabli ko ba'di gwargwadon abin da aka sani akan hukunce-hukuncen kabli da ba'di. Sai wannan ya ce yana rike da 'ya'yansa da kuma yara marayu guda 4, sai kaman karayan arziki ya jarrabe shi, ya samu jaraba na karyawan arziki, komai nasa ya dawo baya. Shin zai iya amfani da dukiyar marayun nan ya ciyar da su da shi da 'ya'yan nasa? Shi yana da nashi dukiya ko da dukiyar marayun kadai zai ci? Nashin arzikinsa ya karye shi, yanzu sai yake tunanin ya amfani da dukiyar marayun nan ya ciyar da marayun tare da 'ya'yansa. Zai dai ciyar da marayu da dukiyansu, amma ba zai ciyar da 'ya'yansa da dukiyar marayu ba, bai halatta ba. Idan da wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, ko ya halatta ai mukhalata idan zaka hada naka dukiyan da nasu dukiyan, amma kawai ya zama ka dauki dukiyansu ka ce da shi zaka ci kai da iyalin ka, bai halatta ba. Wannan ne karshen tambaya. Na'am, masha Allah. To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.